Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, har yanzu ƙasar Nijar na samun goyon baya daga sauran ƙasashen duniya, wanda ta kai cewa wasu ƙasashen a faɗin duniya suna taimakawa ƙasar ta Nijar da kayan aiki domin ci gaban ƙasar. Wanda suke ganin cewa ƙasar ta Nijar ɗin ta shiga halin da ya kamata a tallafa mata. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ana tunanin dai zai iya kai wa ƙasar ta Nijar tallafin wasu kuɗaɗe a nan gaba. Duk da dai mutane suna ganin cewa wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, amma dai ba a ji ta bakin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. To kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla. Shugaban ƙasar Nijar ya bayyana jin daɗinsa kan yadda wasu ƙasashen a gefe na faɗin duniya da ƙasashen Afirka a gefe, wasu daga cikin ƙasashen Afirkan da wasu daga cikin ƙasashen duniya suke taimakawa ƙasar ta Nijar kan irin matsin tattalin arzikin da take fuskanta, wanda ta kai cewa suna taimaka musu da kayan aiki. A yanzu dai ƙasar ta Nijar na so ta fitar da matatan man fetur wacce za ta dinga tace man fetur a ƙasar ta Nijar ɗin bayan sun haƙo man fetur a ƙasar. A yanzu dai wasu daga cikin ƙasashe sun taimaka mata da kayan aikin da za ta dinga tace man fetur ɗinta a ƙasar. A yanzu kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wasu daga cikin 'yan ƙasar suna raɗe-raɗin cewa shugaban ƙasar ta Najeriya zai iya ba wa ƙasar ta Nijar tallafin kuɗaɗe a nan gaba bayan irin halin da ta shiga. Duk da dai mutane suna ganin shi da so yayi ma a yaƙi ƙasar ta Nijar ba zai bata tallafi ba. To ga dai mai saurare, ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla.